Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Muhammadu Buhari wanda aka fi sani da Gwaje. Zan yi audition ne akan shirin kwana 90 na 'yan jagaliya season 4. Sa'a riban goma dafa bayi. Sa'a ma ko menene? Sa'a harbu maka jirgin sama da tsinin takobi. Sarki mai dole. Da a ce kai dakata. Allah dakata. Wai menene me ya kawo? Ranka ya daɗe mun samu labarin cewa ka shigo gari ne shine muka kawo ma kukanmu. Na me kenan? Ranka ya daɗe kai ka sani tun da ka tafi 'yan ayyukan nan suka tsaya. In ba irin ku ba kai ka san sauran ba iyawa suke ba. Zabi ne. Kai ne zaka sa mu yi in an dafe mu kai zaka karɓo mu. Su ko in can sai dai su saka kai alaji su barka a can a ragargaje ka a sako ka fito jemeje mai kamar buzun malam. To kuma shine maimakon ka zo kai kadai sai ka kwaso min jama'a. Ranka ya dade wannan kowanne daga gari daga cikin su sarki ne da yankin da yake wakilta. To yanzu dai sauri nake don haka zan ba labaran sako sai ba ku koda kudin mota ne sai ku sha mai. Sa'are bango sha zaman ka huta. Kai labaran sallame su.